da alkhairi. Sannan ƴan uwa wanda suke dora kawtuka mu a social media, har yanzu akwai nambobi nake so zan bayar wanda Allah bashi iko sai dora mana su akan page, saboda ƴan uwa da suke yawan tambaya na nambobi, saboda ka san ana cewa shi da awa sai da dawa, in ba dawa sai kai dawa. Yauwa, yanzu harkan da awa ta riga ta zamo dole ne sai da kuɗi. Yauwa, zamo karka tsaya koyi da awa kake, aka zamo kana harkan kasuwanci ma kuma. Don haka ga nambobin kamar haka ga masu bukata insha Allah, kuma wanda Allah ya ba su iko muna so su ɗora mana su a pages nasu. Akwai namba mai kaman 091 30 82 17 28, da Hausa shine 091 30 82 17 28, da kuma namba mai 070 5 4 7 0. Allah ya samu dace. Aramba mai Allah ya ce wala tatamanna.